kuma abin da kawo Sumaila abu ne na ci gaba, ba jam'iyyar mu ɗaya ba, kuma mu ne musu kyakkyawan fata na wannan kudiri ya tabbata. Kuma wata ran kamar inda na faɗa maka, gobe sai ga kawo Sumaila ya dawo yana jam'iyyar APC. Menene matsala? Dama ciki yake. Kuna zaburinsa ne? A'a, ai a ciki yake. Ya fita, rigimar takara ce. Gobe sai ka ga Alasan Rurum. Sai ka ga duk waɗannan su kofa da sauransu. Duk sun dawo jam'iyya. Dama kuma a jam'iyya ake. Kai kuma sai ka ce a'a, tunda sun dawo jam'iyya sama sun gama komai an karɓa, kuma tare kuke da su, sai ka ce a'a, shikenan burin dawo ko mu ci gaba da faɗa, na faɗa za kai. In faɗa ne lokacin da Kabiru Alasan da shi kawun suka koma gurin su Kwankwaso, zaman lafiya ake. Amma da yake idansa ya rufe, ai a guje ya karɓe su. Aka tafi aka yi rikakken taro suna santi a kwanar ɗangora, suna cewa kawo mutum ne. Amma yanzu saboda rayin ta ido, zuwa ma ake yi ana duk wanda ya shafi kawun ma ana ba su Kwankwason suna kunna wuta wayan sun shigo a yi musu ihu. To ai ihun sai me? Karin duba inda zaben zai koma karkashin hukumar zaɓe ta INEC. Sannan maganar kirkiro sababbin jihohi ba da wai Najeriya ko kuma ɓangaren arewa aka fara ba. Kudu sun zo suna nema. So idan kudu sun zo suna nema kuma a Senate kawo Sumaila ya ga ya dace, dama an daɗe da ƙoƙarin wannan jiha, ya ce ya kawo, ba ɗan jam'iyyata ba ne, ya kawo abin da zai kawo ci gaba. Idan aka zo yau aka ce an yi tiga, abu na farko da za ka yi amfani da shi shine nan take kana da sanatoci 3 da gwamna da deputy gwamna da mukamai da yawa. Nan kuma kanan ita ta zo, in ni da so na nema kamata yi a ce an yi Kano ta arewa ma, sai a bar Kano ta tsakiya. Ai mun cancanci ai mana 3. A raba ta gida 3? Gida 3. To wannan idan ka goyi baya akan wani abin da ya shafi ci gaba sai kai me? Idan aka ce da kai an yi zaɓe an gama an rantsar, ai duk abin da za ka yi adawa da shi, abin da aka zo da shi ba daidai ba. Amma abin da zai kawo ci gaba menene matsala? Saboda haka ni na goyi baya, kuma abin da kawo Sumaila abu ne na ci gaba, ba jam'iyyar mu ɗaya ba, kuma mu ne musu kyakkyawan fata na wannan kudiri ya tabbata. Kuma wata ran kamar inda na faɗa maka, gobe sai ga kawo Sumaila ya dawo yana jam'iyyar APC. Menene matsala? Dama ciki yake. Kuna zaburinsa ne? A'a, ai a ciki yake. Ya fita, rigimar takara ce. Gobe sai ka ga Alasan Rurum. Sai ka ga duk waɗannan su kofa da sauransu. Duk sun dawo jam'iyya. Dama kuma a jam'iyya ake. Kai kuma sai ka ce a'a, tunda sun dawo jam'iyya sama sun gama komai an karɓa, kuma tare kuke da su, sai ka ce a'a, shikenan burin dawo ko mu ci gaba da faɗa, na faɗa za kai. In faɗa ne lokacin da Kabiru Alasan da shi kawun suka koma gurin su Kwankwaso, zaman lafiya ake. Amma da yake idansa ya rufe, ai a guje ya karɓe su. Aka tafi aka yi rikakken taro suna santi a kwanar ɗangora, suna cewa kawo mutum ne. Amma yanzu saboda rayin ta ido, zuwa ma ake yi ana duk wanda ya shafi kawun ma ana ba su Kwankwason suna kunna wuta wayan sun shigo a yi musu ihu. To ai ihun sai me? Ba a ji amansa ba mashi har yanzu. A wannan kuma ai wani abu ne daban. Ana kullawa a cire ciyamominsa, a cire masu mukamansa. Abin da ima ba daidai ba ne. Ai ƙarya ake yi, ba za a yi gada ba. Alhaji mutane ba su san me suke ba, kawai ba su san ma tsarin me siyasa ba, ka ce abu ba zai yiwu ba. Ai fata ake ya yiwu. Gwamnatin demokaradiyya ba ta yin jiha sai me? Idan Allah ya yi ta tabbata an zo an ruguje an sake zaɓe, za su koma ne? Tunda sun zalunci mutane, ba abin da suka sani, tunda suka shigo sai rigima. Ilimi ya lalace babu, lafiya ta lalace babu, babu wani abu da suka tsara alhaji sai faɗa a juna. Yau in ka ji magana sai a ce an kai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an kai kwamishinansa ko an kai ma'aikacinsa ƙara. Kuma kai kaje kayi wa wuran nan, duk abin da kake zancen nan kai ma kayi. Amma ciki da gaskiya wuka ba ta. Yau zancen gaskiya, idan yana da gaskiya ba EFCC ake bincikensa ba, ya tafi kotu ya bari mana. Kamar inda ya rufa'i shi ma can ai mai gaskiya ne. Amma da majalisa ta zo aka yi wannan tsarin, ai kotu suka tafi. Alhaji a daina raina hankalin mutanen Najeriya da Kano. Kowanne gauta ja ne, kowanne kare bara ne. Kada a zo kawai kana kai maimakon ka mai da hankali, ana yunwa ana abubuwa, ka ba da kuɗi a taimaki mutane, ka koma kana cewa ai ga nan wani barawo ne ya saci kaza. To kai ba da kai aka yi satar ba? Kai da kake kaiwan da Ganduje da Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare suka fara. Yau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin da yake kwamishina, a lokacin da yake mataimakin gwamna, a ce ba dan girma ya kai girma ba,
in ya ɗauko wani abin ya ce wannan na kwankwasa ne alhaji kai ai sai ya buga. Amma kun daɗe kuna irin wannan. Ina ga maka ai misali akwai da tuni kun fito da shi. Ai su manyan mutane ne. Ai bai fi karfin wannan abin ya zo yi bayani a rediyo. Amma wallahi akwai abin da zai ɗauko in aka ce i fito wallahi bai sai i fito ba. Amma duk gaba ɗaya aka shiru aka zuba ido saboda in ka je ma ɓata lokaci za ka yi. Kuma wanda kake faɗa domin su a jihar Kano wanda za ka zo ka faɗa wanda kake zargin ma shi wanda kake so ya zo ya kare ka shi an taimakar. Alhaji ka zo kai abin da za ka taimaki mutane. Ha kullum an kai wani ƙara. Ai za mu kama wani. Ai wani alhaji shi yake nema. Sun kasa me za su yi sai rigima. Ba ka da wani abu sai rigima. Ai mu mun kaza ai mu mun kaza. Ka zauna